taso mu je ko'ina ni da ke zana je ke muni lamuni a soyayya ba zan bari ki ba a bakar saka. Taso mu je ko'ina ni da kai zana je ka mini lamuni a soyayya ba zan bari ka ba a bakar saka. Da abin da ya farko ƙarshe da su za ya zo ku riƙe gaskiya kar mu biye wa zancen gizo faɗa alkairi sharrakar da mu furzo mu zauna da zuciyoyi ɗaya muka wuce wa halin bakar saka. Taso mu je ko'ina ni da kai zana je muni lamuni a soyayya ba zan bari ki ba a bakar saka. haɗuwar alkhairi na sa kulla shakuwa na yi gama da kai sai ka koren damuwa na jiyo kishi kai ne kake ban ruwa na ji idane na lura kai a raina ka ba abubakar saka. Zaman duniya na da lokaci mai da tabbaci kai dai kasance mutum na gari sai ka kai gaci mai rabin mabuta gina kaɗan ne maka tsokaci ka bi asin da sanu kare da ka je ka afuka marabin bakar saka. Rike alkawari rika bar ni in sha wuya mai maka albashir a mallaka ma zuciya da ni da kai mu zama tobin kwatance a duniya mu kara juriya da hakuri za mu tsallake wa bakar saka. Taso mu je ko'ina dai da ke zana je ke muni lamuni a soyayya ba zan bari ki ba a bakar saka.